Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyana da dukkan musulmin da suke faɗin duniya, ne mana barka da warhaka da fatan an yi sallah lafiya. Mahajjatanmu da suka halarci aikin hajjin bana shekarar 2024 waɗanda suka yi tsaiwa domin dacewar Ubangiji Allah ya sa an yi hajjin mabaro. Kamar kullum ni ce taku Zulaihat Abdullahi Aliyu Bebeji. Yau ma na zo mana da ɗan wani tambihi a game da yanayin rayuwa da ake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyyazu billahi. Allah ka kawo mana ɗauki a cikin al'amarin wannan rayuwa. Wannan tsada ta abin duniya ya za a yi da ita. Masu ƙarfin ƙarfi haƙiƙa muna cikin yanayi, muna cikin garari na rayuwa. Fi sabilillahi ya ilahi, shugabanninmu da manyan 'yan kasuwa ina za mu sa kanmu. Ƙarfi da yaji aka ƙirƙira wa mutane cin shinkafa da wake da mai da yaji, ko farar shinkafar matas a barbaɗa mata mai da yaji. Ƙarfi da yaji har kira da ake cewa wai fara da mai da yaji abincin kanawa. Hakika ina ƙalubalanta irin wannan kalma da take fitowa daga bakin mutane, musamman matasa waɗanda ba su san yadda aka yi rayuwa da shekaru da suka wuce a baya, ba kuma wasu masu tarin yawa ba. A da an taso cikin walwala, ana dai lallaɓawa haka, amma ko da yake mu ma akwai matsatsalu a tare da mu. Magana ta Allah, a ce a dinga rayuwa a kullum sai dai a ce jiya ta fi yau, jiya ta fi yau. Iya wayewanmu, iya tasowanmu, abin da muke gani kullum baya ta fi gaba, maimakon a ce yau an samu ci gaba. Amma a kullum sai dai a ce ai lokaci kaza an yi kaza. Wace irin rayuwa ce wannan? To yanzu farar ma da man da yajin ne ma take ta gagari talaka mai karamin karfi. Ya ilahi, ina za mu saka kanmu? Shugabanninmu da manyan 'yan kasuwa, ku duba Allah, ku duba maslahar talakawa, ku duba irin rayuwar da masu karamin karfi suke ciki. Yajin da ake samu ake cewa a yi faran ma da mai, yanzu faran ma da mai ne ma take ta gagari talaka. Yanzu barkono, kwanan barkono a wannan yanayi da muke ciki, kwanan barkono 4,000. Yaji kankane kafin ka haɗa shi ka gama shiga tashin hankali. A siyo barkono, a siyo ma barkono ɗan na 200 ka kwankwasa yajin da za ka ci faran ma da mai da ake cewa. Idan mutum ya ji haushi, barkonon naira 100 sai ya watsa shi a baki ya taune shi kamar goro. Kanumfari da mutane ba su ma damu da harkokin irin su kanumfari su citta, sai dai a ɗan siyo a ɗan sabunta a cikin yaji. Amma da yake ilimi yana ƙara buɗewa, ana ƙara faɗar muhimmancin irin su kanumfari. Yanzu a ce kamar kanumfari, gwangwanin kanumfari kamar wannan kanumfari 2,000. 'Yan shekaru ba masu yawa ba nan 'yan kaɗan an sai kanumfarin nan gwangwanin nan naira 100, amma yau gwangwanin kanumfari 2,000. Ya ilahi, ina za mu saka kanmu? Ina za mu sa kanmu a cikin wannan rayuwa? A gaskiyar magana, mai ƙaramin ƙarfi yana cikin fama. Yanzu barkono ne, yanzu wannan ɗaurin na barkono wannan kafin a haɗa shi sai da aka kashe wajen 400. Barkonan ɗan na 200 ne haka, ba yadda yake na 200. Sannan magensa, sannan kanumfarinsa, sannan cittarsa, sannan mahaɗan da za a haɗa ya baka yajin da za a barbaɗa a shinkafar fara da ake faɗe a ci. To yanzu yajin ma nema yake gagar talaka. Iya shekaru da suka wuce a baya, kullum bara ta fi bana, jiya ta fi yau. Yanzu kamar shekara kusan 30 kenan da rasuwar marigayi Garba Sufa. A waƙarsa, wata waƙarsa da yake cewa an ce da mu shinkafa na wuya, ga masara na wuya, ga gero na wuya. Wai oman sule 5 sai ka ji ka sha. Wani abu da yake cewa wai kan ɗan akuya na kyalla ɗan ƙarami shi ake sayarwa naira 5. Shekara 30 da wani abu da ta wuce a baya. Kuma duk masu shiga social media idan suna ganin wasu maganganu da Allah ya ji ƙarai ƙala rawu yake yi,
shi ma Allah ya rahama masa wajen shekararsa 20 da wani abu da mutuwa, ya kai kusan 20 da kusan 5, yake cewa dan batirin nan da muke sakawa a fitila muke haskawa, yanzu jama'ar Allah a ce batir ya kai sule 8 ya ake so da mu, to yanzu kudin gaba daya kwalin batirin kudinsa gaba daya shi za a bari yanzu a baka kwaya 2. Haba shugabanninmu, haba manyan 'yan kasuwanmu, mu ma kuma talakawa mu sa Allah a cikin ranmu da so da ƙaunar junanmu. Allah ya kawo mana shugaban da zai ce wannan masifar ta isa haka, domin magana ce kwaya ɗaya. Yanzu a wannan yanayin da ake ciki mutum ɗaya ne zai ce a bari a kuma bari, mutum ɗaya idan ya ga dama wannan al'amuran sai sun saisaita. Kawai dai ana son a ga mu masu ƙaramin ƙarfi talakawa a cikin yanayin da muke ciki, haka ake son a ga mu, amma mutum ɗaya idan ya ce a bari a gyara, da ikon Allah sai an gyara. Kamar yadda wani profesa yake bada labari cewa shekarun baya, kamar shekara 500 da ta wuce, ƙasar Ingila ƙazanta ta yi yawa, bola, shara ko ina kaca-kaca, amma da aka samu wani shugaba yana hawa ya ce wannan ƙazantar ta isa haka, ya ce wannan ƙazantar ta isa haka. In Allah da ƙazantar da aka bari kenan, yau ƙasar Ingila tana cikin manyan birane da ake alfahari da su na duniya. To mu Allah ka datar da mu, Allah ya kawo mana shugaban da zai ce wannan tsarin, wannan fitintunan da ake fama na hauhawa abin duniya ya isa haka, a samu a saisaitawa talaka, a saisaitawa mai ƙaramin ƙarfi. Rayuwa irin ta baya an ɗan ji daɗi, ko da tun a sannan ake koke-koke, har yau kuma gashi ake yi. Allah ka kawo mana sauki, Allah ka kawo mana sassauci, dan alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah muna tawassali don sunayenka tsarkaka, Allah ka kawo mana mafita don matsayi da matabafiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allahumma inni as'aluka atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyi rahmati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, ya abul qasim, ya rasulullah, ya imamur rahmati, ya sayyidina wa maulana, inna tawajjahana wastashfa'na wa tawassalna bika ila Allah wa qadimnaka bayna yaday hajatina ya wajiha inda Allah, shafa'a lana inda Allah. Allah ka samu dace. Assalamu alaikum.